alamomi da ke gwada cewa ɗan adam yana da low EQ wato low emotional intelligence, kankantan karfin tunani. Na farko, alama ta farko ita ce mutane ne da zaka ga kullum su duk inda suka je komi da suka faɗi daidai ne, ba wanda ke yin daidai sai su, ba su yin mistake. Na biyu kuma zaka ga ba su da tausayi, ba su tausaya ma mutane, kansu kadai suka sani. Na uku shine zaka ga ba su da tausaya ma mutane, ka ba su a ce walk a mile in someone's shoe, ba su iya taka kafansu su ji yanda kai kake ji. Na hudu shine zaka ga in duk abin da ya faru da su, zaka ga suna son su blaming wani, ba su son su dauki laifi. In sun yi laifi ba su son su yadda su suka yi, sun fi son su dora ma wani, sun fi son su ce wani kaza ne, wance kaza ne, ko abu kaza ne ya ja mani. Na hudu kuma ko biyar kenan, zaka ga suna ba su da juriya. In abu ya faru da su za ka suna ta ko su gudu daga abu, ko kuma su ta jinani ake cewa, ko menene, su ta dai magana. Ba su da good coping skills, ba su iya, za a ce, zaman rayuwa ba su iya jura wahala ba su iya jura tashin hankali ba su iya jura in rayuwa ta yi zafi ba. Na biyar zaka ga suna yawan fushi, suna yawan rikicewa, suna yawan tada hankali, abu kaɗan kawai zaka suna samun emotional outburst, zaka suna tada hankali, suna faɗa, ko kuma kaga suna fushi, ko kuma kaga sun zama depressed hakan nan. Sai kuma zaka ga relationships ɗinsu ba su da rike relationship sosai, ba su daɗewa tare da abokantaka, ko kuma za ku ga dai yawanci ba su iya relationship sosai ba su iya sada zumunci ba su iya zama da mutane lafiya ba a daɗe, kullum dai ana kan samun matsala. Sannan kuma suna son magana kansu, ko da an fara magana, ko da ana kan magana ne, komi duk inda aka je aka dawo zaka ga sun yi kokarin su maido magana about them. Suna son yin magana, komi dai rayuwar su revolve around them. Duk hirar da ake, in dai bata danganta da su ba, zaka ga kawai sun juyo abin ya dawo. They make everything about themselves. Komi zaka ga sun juyo shi sun mai da shi a kansu. Sannan kuma zaka ga zama da irinsu yana da ɗan wahala, yana da ma wahala za a ce, saboda ba su da kaifin tunani, ba su ji maka abin da kai kake jin abu ya faru da kai, ba su ji maka, ba za su iya tunanin oke an maka rasuwa ba, oh yana cikin bakin ciki, ko kuma yana cikin kaza, ko ka yanke, ko ka ji ciwo, ko ka rasa kuɗi. Kawai za ga suna yawan to ai ya riga ya wuce, ba su ɗaukan abu da muhimmanci in dai ba nasu bane. So zama da irin mutanen nan zaka ga yana da ɗan wahala hakan nan.